Menene so? Sau da dama mutane kan yi tambaya akan menene ma'anar kalmar so. Me so yake nufi? Me kuma so ɗin ya ƙunsa? To amma a zahirin gaskiya babu wani takamaiman ma'ana da za a iya ba wa so, wanda wannan ma'ana za a ce an ɗauke ta a matsayin ma'ana ta gama gari wacce kowa zai iya amfana da ita kuma ya fahimce ta. Babu wata kalma guda ɗaya da za ta iya fassara maka abin da kalmar so take nufi, sannan babu wani mutum wanda zai iya bayyana maka haƙiƙanin yadda so yake. Duk wanda zai yi maka bayani sai dai ya maka bayani bisa abin da shi ya fahimta. Wannan dalili yasa ni ma a yau zan jarraba yin nawa bayanin akan abin da so ya ƙunsa, sai dai kuma ku sani cewa ba lallai abin da na fahimta ya zama daidai da abin da kuka fahimta. Wato shi so wani yanayi ne da mutum ke tsintan kansa a ciki, ko ya shirya ko bai shirya ba. Shi so wani irin ƙarfan yanayi ne wanda ya fi ƙarfin damtse ƙarfi. So wani irin tsini ne mai tsananin kaifin da ya fi tsinin mashi tsini. So tamkar kaifin takobi yake wanda ya fi kaifin takobin kaifi. So ya fi yunwa kuɗa, ya fi wuta ƙuna, ya fi ruwa sanyi, kuma ya fi kowane irin yanayi da kowane ɗan adam ya taɓa ji a zuciyarsa face shi. Shi so wani sarki ne a ƙashin kansa mai mulkin zukatan dukkanin masu yinsa. Babu mai iya kare kansa daga gare sa, babu mai iya yaƙarsa. Haƙuri ne kawai ke iya cin galaba a kansa. Babu ruwansa da waye kai, ya kake, kuma me kake da shi. Babu ruwansa da girman matsayinka ko ƙasƙancinka. Babu ruwansa da samunka ko rashinka. Babu ruwansa da ilimi ko jahilcinka, kyau ko muninka, tsayi ko gajartarka, muni ko kuma kyawunka. A taƙaice dai, so wani irin yanayi ne da babu abin da yake iya yi masa shamaki. Kamar yadda wani shahararre kuma gwani iya soyayya yakan faɗa, shi so yana iya kama kowa a ko'ina kuma a kowane irin yanayi, a kuma kowane irin wuni, a kuma kowane irin lokaci. Daga lokacin da so ya kama ka, to a daidai wannan lokacin ka fi mahaukaci hauka, ka fi mara lafiya rashin lafiya, ka fi attajiri kuɗi, ka fi dukkan wani mai mulki sarauta face Allah. Daga wannan lokaci za ka riƙa jin wani yanayi wanda in ba wanda yake jin irin wannan yanayi ba, babu mai iya fahimtar wani irin yanayi kake ciki. Ji za ka yi tamkar kana cikin wata sabuwar duniya wacce babu wanda yake fahimtar ta face kai kaɗai. Iya duk bayanin da mutane za su yi maka, jinsu kawai kake yi, amma kai kaɗai ka san abin da kake ji. Wannan dalili yasa iya yadda duk wani zai maka bayanin so, iya yadda duk za ka yi wani bayanin so, ba lalle ne ku ɗauka ba. Ku danna like a channel ɗin Raees Studios, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.